a yau ma fa Allah ya nufa ga sabulin jalabin da dafa in Allah ya nufa yau ma an kawo shi in dai ka ji mun fito to Allah ya nufa mun yi sabo batun samu daman ba a magana kwarjini da ikon Allah wannan sabulu ne mai muhimmanci wanda Allah ya nufe mu kuma muka ci gaba da fitowa da shi dan mun fito da shi kuma Allah ya nufa jama'a da dama ya sanadiyan fitar su damuwa kai ma dan uwa ila kana daga ciki wani kan baka ido ko jifa sarkewan al'amura kaga abu ya dauke kawai rashin cika alƙawari ina matan da zaka ji an ce in mutum ya zo magana aure ma sai ka ji magana ta lalace ba farin jinin ba kwarjinin dan uwa dore ki mallaki wannan kai ma dan uwa dore ka mallaki wannan ga sallah ta matso kowa yana neman abin da zai hidimta ma gidan shi ya hidimta ma iyayen shi dan uwa wallahi kar ka sake a baka wannan labarin sabulin nan kuma dan annabi Muhammad kai shi yarin yi wa annabi salati kai shi yarin kai wa annabi salati ban fara hada sabulin nan ba yadda muka faɗi tushen shi mun faɗi tushen shi ne ko dan ƴan uwa su hada dan su amfana kafin mu hada ma musabbabin fara hada shi ko akwai wanda suke wajaje da dama wanda ba za su iya hadawa da kansu ba yadda suke dan uwa hada mana akwai hadaddan shi to kuma Allah ya nufa wannan hadi na uku kenan wanda duk sanda muka hada bai dadewa yake karewa janabi ne dafa'i wanda wallahi rayuwanka za ta canza dan kankanin lokaci wai batun sarkewan al'amura a'a ido kambun baka ko wani jifa mutum in kana amfani da wannan yayi a banza sai dai je ya sako sabon shiri duk inda kace za a iya tura ma shi yau Allah ya nufa an hada shi sannan namba ɗaya ne ake amfani da ita ba ta wuce haka ita ne nake faɗi a baki na dan uwa 09044407594 ma'ana 09044407594 insha Allah wannan batu ne na gyaran gida amma wa mata wallahi tallahi mai gidanki sai ya maki kyauta da ikon Allah za ku sha mamaki wannan kuma mallaka ce wanda itacen da ke cikin nan Allah ya yawa da shi wanda da zuma ake amfani da shi wallahi mallaka ce in dai game da ɗa namiji ne za ki mallake shi da ikon Allah za a mallake shi da ikon Allah ƴan uwa ya mana afuwa amma ana yawan tambaya na shine yau ko Allah ya nufa ne magana akan shi ga kullun jama'a wani kwarjini ne ko samu ko ka fita kasuwa a dinga rububunka to ga wannan kwallin wallahi rantsatsan kwalli ne wanda ban taba fito da shi a hada ba rantsatse ne rantsatsan kwalli ne wasu sun san shi wasu ba san shi ba ta wani fannin ana ce mai ma direct mallaka kawai kwallin mallaka insha Allah ƴan uwa dole a mallake su ga dai abubuwa nan da ikon Allah kuma na faɗi namba ɗaya ne ake samu shine wannan namba 09044407594 in dai ba wai namba na kan shafi na ba shine namban yaron malam mai guguwa masoyan Allah masoyan manzon Allah yan uwa a sharing dan manzon Allah ya wa annabi salati wanda naga shine farkon yin comment da sallallahu alaihi wasallam to duk inda yake za a tura mai sabulin shi da ikon Allah wannan ni ne ninya kuma zan yi insha Allah